Wannan firra'u ce mai ƙarfin gaske, raba tsakani waɗanda ba su haɗu a wata hanya mai kyau ba. Idan kana son ka raba ƙanwarka ko kuma kana son ka raba 'yarka da wani mutumin banza, to wannan bidiyon naka ne, na baka izinin wannan firra'u. Wannan firra'u ta faka-faka ita ce emergency firra'u. Idan har kana buƙata ko kina buƙatar raba wani da wani, dan Allah ba dan sharri ba, kada ku yi aikin nan. In dai har ka san akan sharri za ka yi wannan aikin, to ban baka izini ba. In dai har ka san za ka raba tsakanin mutanen kirki ne, to ban baka izini ba. Kada ku manta, idan har ka san fa, ina ƙara maimaita muku, ni ban bawa wanda zai kan zalunci izini. Wannan kenan. Kada ku manta da duk sharadi da muke baku shine sharing zuwa group 5. Zuwa group 5 ba da ban ana sharing ba, da kai kanka da kake kallon wannan bidiyon da ba kalle shi ba, domin me an yi sharing ne ka kalla. Don haka ku yi mana like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa na me na ƙara zaƙulo muku asraru muna ba ku shi. Bayan nan comment da salatin manzon Allah yana ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. To shi ma wannan ba sirri ne wanda ake yin sa da wannan aya. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Iyakan wannan ayar zaka samu me? Zaka samu tawada ta za'afaran da ma'i wardi da miski ka rubuta. Idan ka rubuta faman nakasa, mimun din nan zaka buɗa ta. Fa inna ma din nan ita ma zaka buɗa ta. Yankusu ala nafsihi. Takaice dai ba wai sai na tsaya na muku wani bayani sosai ba. Idan ka duba sama za ku gani yanda ka ganta haka za ka rubuta ta. Sama ka sa sunan wanda namiji, ƙasa kuma ka sa sunan macen. Yanda kuka ga sunan yake haka, sunan namijin ya ringa kallon me arewa, sunan macen sai ya ringa kallon kudu. Haka za ka yi rubutunka. Yanda ka ga na yi wannan faman nakasa fa inna ma yankusu ala hawa, haka za ka faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, haka za ka yi. Bayan nan idan ka yi sai ka nannaɗe, sai ka ƙara shafe wannan layar da me turaren Binta Sudan. Da in ka shafe shi sai ka ɗauki carbinka, a saman carbin irin nan na carbi, kun gani, sai ka saka layar a nan, sai ka ɗaure ta. Idan ka ɗaure ta sai ka zauna ka fara wuri. Wanda ka saba inna ma yankusu ala nafsi, wanda ka saba inna ma yankusu ala nafsi, sai ka yi kafa 1111 tsawon kwana 3 ake yin wannan. Tsawon kwana 3 ake firraƙun nan. Idan ka zauna duk kafa 100 zaka ce haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Duk kafa 100 zaka ce haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kun fahimta? Kafa 3 zaka faɗa haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kafa 3. Bayan kai wannan sai ka ce ya Allahu farriq baina wane da wane kama farraqa samawati wal ardi. Allah ka sanya tsana a tsakaninsu. Allah ka sa soyayyarsu ta koma kiyayya. Abinda za ka yi kenan duk bayan 100, abinda za ka ringa faɗa kenan. Haka za ka yi guda 1111. Bayan ka kammala sai ka ɗauki wannan layar, sai ka je ka nemi gidan tururuwa, sai ka tafi da wannan layar bayan ka gama aikin ka kwana 3 kenan. Idan ka nemi gidan tururuwan sai ka je sai ka saka layar a ciki, sai ka zauna, sai ka ce haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir 1, haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir 2, haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir 3, haza fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kafa 3 za ka yi. San samu kai gabas da yamma, kudu da arewa. Gabas 1, yamma 1, kudu da arewa ɗaiɗai. Bayan ka faɗi wannan sai ka ce ya Allah na raba tsakanin wane da wanci kamar yadda ka raba tsakanin sama da ƙasa. Allah ka saka kiyayya a tsakaninsu. Shikenan sai ka tafiyar ka. To in Allah da matukar kai wannan sirrin yanda muka gaya maka, yanda na gaya maka, in Allah da sai ka raba tsakani. Ina gaya muku kada kai wannan sirri da sharri. Kar kai dan sharri, kar ka yi dan sharri, kar dan wani ya bata ma ka ce za ka yi masa. Wannan sirri na bayar ne domin a yi a raba waɗanda suka haɗu ta hanyar da ba daidai ba, da wanda ya zalunce ka, da wanda ta zalunce ka. Idan kana so ka raba yarka da wata, idan kana so ka raba ɗan yarka da wani wanda baka yadda da me wannan ɗinsa ba, baka yadda da ingancin
halinsa ba za ka iya wannan, amma in ba haka ba, in nan mugunta za ka yi ba ka izini ba, ko ka yi ba zai aiki ba. Kada ku manta, idan har ba kai following ɗinmu ba, ya kamata kai following ɗinmu domin samun irin waɗannan asrarun akai-akai. Sunana Mai Sala.